أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وعيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. جعلنا الله وإياكم في زمرته يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأنزل الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتحم من تأتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. مرايوا الله بديع sarki mai kowa mai komai da ya sare addu'anmu a yau. Insha Allah ta'ala yau za mu ajiye karatu na wannan shekara na shekaran Ramadan 2022 wanda hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 444. Wannan shekara Allah ya sare mun samu zama tun farko Ramadana zuwa yau. Muna roƙon Allah dukkan abinda muka gudanar na aikin ibada wannan wata Allah ya sa mizani. Amin. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Amin. Abinda muka yi wanda yake karɓarɓe a wurin Allah, Allah ya sa ya mu ganshi cikin takardun aikin ranar tashin kiyama. Amin. Abinda zai bata mana aiki ko ya tauye mana lada, Allah ya kiyaye mu. Dukkan abinda muka roƙa cikin wannan wata tun daga farko zuwa yau muna roƙon Allah madauki sarki ya karba mana. Muna da masoya ko ina a duniya da yan uwa malamai iyaye, wayansu a raye wayansu a mace. Idan kiyama ta kai Allah mu roƙe ka ka adamu da su fada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abinda muka sa magaba na alheri Allah mu roƙe ka ka yi sani mana. Ubangiji Allah ka ba mu iko cin magorinmu. Wayanda suka taimaka da wannan zama tun daga shanun masallaci zuwa ga sauran yan uwa duka da masu sauraro inda suke duniya duka, mu duka Allah ya hada mu cikin ladan baki ɗaya. Abinda muka fada Allah ya ba mu iko mu aiki da shi. Albarkashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin mun karatu wannan shekara mun samu gudunmuwa a kan taimakon yaran marayu da suke hannunmu. Da farko akwai sayidi da muka sani yake tare da mu a nan Antwerp, muna shi da shi Baba Ali. Nashi donation ya shigo farko-farkon bude kofa, Allah ya saka mishi da alheri. Na biyu akwai Mr. Alhassan Gaza, shi ma shiga ya nashi taimako ya shigo, Allah ya saka mishi. Na uku akwai Manzo da muke tare da shi nan ko, Allah ya saka mishi. Akwai Bature da muke tare da shi ko, shi ma Allah ya saka mishi. Akwai Malam Habib daga Holland da kuma Kamal daga Holland, Allah ya saka musu. Ta hannun Malam Usman sako ya zo, aka sa kuɗi 50 euro cikin personal account na, Allah mu ɗauke sarki ya saka mu mai shida alheri. Malam Bashiru Tola wanda muke tare da shi nan Belgium da yake Gent, nashi sako ya zo, Allah ya saka mishi. Alhaji Badawi from Germany ya sa kuɗi cikin account abinda ya kai kamar 700 euro cikin taimakon wannan marayu wannan shekara, Allah ya saka mishi. Akwai Hajiya Safiya daga United States USA, Allah ya saka mata da alheri. Kowace shekara da ita ake wannan fama, Ubangijin Allah ya biya ta. Akwai Aminu, Malam Aminu daga Canada da Umar da kuma Malam Kasim da sauran yan uwa da ke Canada, kowace shekara da su ake cikin wannan aikin alheri, su kuma inda suke duka Allah ya saka musu da alheri. Alhaji Isa daga Frankfurt da shi da sarkin faila, kowane shekara da su ake wannan, nasu sako kuma wannan shekara ya shigo, Allah ya saka musu. Tare da don uwanmu Malam Kwaisi da yake Frankfurt, shi ma nashi sako ya shiga, Allah ya saka mishi. Akwai bauyan Allah da take Germany, ana ce mata Najat. Tun da aka fara lamarin nan
kowace shekara ba ta nishi wannan shekarar ma sakon ka ya zo Allah ya saka maka da alheri sannan akwai don uwa Suraj daga Germany shi ma kudin shi ya shigo Allah ya saka mishi akwai Malam Rauf da muka zama nan Belgium ya koma Germany shi ma nashi sako ya zo ta hanyar masallaci Allah ya saka mishi akwai Audu Sani wanda muke tare da shi nan ga Antwerp shi kuma nashi sako ya zo Allah ya saka mishi wanda ba su ji mu ambaci sunan su ba to Allah ya san su gaba daya da wanda suka yi niyyar ba su samu ba Allah ka saka ma kowa mu da muka zama transport daga hannun ku zuwa hannun wa'annan marayu da mu da ku Allah ya hada mu cikin ladan baki daya su kuma yan uwa da suka tsaya daga can Ghana suka tsaya sai daga suka gan cewa wa'annan marayu Allah madauki sarki ya faranta musu rai da wannan taimako naku muna da dan uwa akwai jika na yana tabal dan sanda muna ce mishi Audu ta hanyar shi ne muke kula da marayun da ke tabal da wayan da ke Safulu kuma shekaran ga ya yi a lot ya yi much much effort mu yi musu iftar daga wurin na abin da ya kai abincin mutum 200 sa'annan marayun da ke Safulu da goma sha da su mun fara da 2 suka zama 6 suka zama 10 shekaran da sun zama 14 Allah ya yi sarai komai ya kai hannunsu kamar yadda muka saba na tabal kuma hannunsu sakonsu ya kai alhamdulillah shi ke sai bisa kan wa'annan wurare ana ya miki shi shi ba kudin za a ba mutum ba balle mai shi tarke za ga karshe yake zuwa kasuwa ya kawo su ya kai su wurin tela da sai musu zanuwa zanuwan da ya dauko duka ya yi komuna ba masu muna sa mutane kan media amma muna so ya ba mu saboda muga inda muka sa kudin mu ya kai saboda shi amma ba ma yarda hotunan al'umma yana zuwa kan media shi sa ba mu aika muku amma wayannan sako duka ya kai gare mu ranar sallah kuma kowane maraya guda banda riga da wando da aka yi mishi in mace ne da baya da dinkin da aka yi mata da mayafi ana ba kowa kuma kaza sa'annan kuma a sa ma kowa kuma kashi wani hannun shi yana depend da abin da ya saura bisa kan hannun wayannan duka ya dauke hotunansu da video da iftarin da ya musu duka sako ya kai gare mu Allah ya saka mishi aikin dan sanda yake yi to muna roƙo Allah yana cikin intelligence to Allah ya kiyaye shi Allah ya kiyaye shi mugun karfi Allah ya kiyaye shi kuma da miyagu aikin nan da yake yi muna roƙo Allah ya dauke sarki ya sa mai nasara ciki ya samu daukaka da ci gaba sannan wanda ke kuma shi kyau shekara gaba tijani ta hanyar sa'ada ta yi fama kwarai bisa kan wayannan ita ma Allah ya saka mata dukkan da yi wayanda suka sa hannu ciki ta ko'ina ne daga nesa ko waje Allah ya biya kowa za mu shiga cikin mas'alar mu na biyu na gaba ya jiya mun tattauna mas'ala guda daga cikin mas'alolin da ke gabanmu shine hada sallar juma'a idan ya gamu a shekara idan idi ya kai mun fayyace wannan mas'ala jiya tare da cewa muna da sauran magana da yawa amma tun da dai lokaci ba zai ba mu dama ba abinda natija ya fito shine malaman jiya da yau sun tabbatar da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam idan idi ya hadu da juma'a manzo Allah yana fita ya idi kuma ya fito ya juma'a ba a taba hada idi da juma'a guda daya wanda annabi bai fito ya juma'a ba ya yi idi da mutane ya kuma komo ya zo ya sallar juma'a da su hadisan da aka rawaito daga gare shi hadisan na da masala tare da cewa in sun ginganta ya yi rangwame da waɗanda suka fito nisa yanzu Allah ya rangwame ma waɗanda suka fito nisa idan sun zo hajji sun zo idi to ba sai sun dawo juma'a ba amma ni ya fada karara wa'inna mujammahu mu kan za mu juma'a in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'annan malumin salafiya na jiya da na yau da na almu'asirin na zamanin da dukkansu su wa'inda ke tafiya kan ra'ayin mazhabin hanabila cewa an kaje idi to juma'a ba dole ne kanka ba amma azafar dole ne kanka abinda muke so mu gaya wa mutane kenan ko da ka dauki ra'ayin mazhaban hanabila wanda yake kuma su ne akallu kalili domin guda hudun duka sun ce dole ne ka zo juma'a sai dai wanda ke kawai ko wanda ke nisa kawai
ana bila kawai su ce juma'a ya fadi kai kai don na gida amma azafar dole ne wannan kuma shine kauli almu'asirina daga cikin su da kuma wanda yake magabata dukkan wanda yake dogaro da hadisi Abdullahi ibn Zubair cewa ya ga mutane sallan juma'a idi da azafar ya kai bai fito ba ruwayin wanda ya kawo ruwayin da shi muka yi azafar bayanan mu muka yi sallan mu daya domin shi Halifa bai fito ba amma cewa bai fito ba bai nuna bai sallah ba sannan shi da ya kawo ruwayin ya ce mun yi sallah sai sa duk wani malamin da zai ce maka mun ka je idi to juma'a ta fadi azafar ta fadi kai hankali da shi ya halaka ka ne domin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana juma'a dole ne bai ce banda ranar idi ba sa'annan kuma alqur'ani ya ce aka yi kira sallar juma'a ranar juma'a ku amsa bai ce in ya gamu da idi kar ku amsa ba sannan idan azafar ya gamu da juma'a sai ya gamu da idi wani rana daban in aka yi idi an ce ba yin azafar ne to me yasa ranar juma'a za shi ba juma'a ba azafar wannan jahilci ne karara ba na sunna fani da wannan wai amma jahilci ne karara mutumin da ka turo audio ka kai tambaye ni da ka turo mana ka gyara amma insha Allah muka jama'a wannan shi ne abin da muke so mu warkar da al'umma a kai akwai tambaya da yake kwance wanda muka yi alkawari cewa karanta littafi za mu yi amma saboda jan lokaci ina tuma na takaita shi a guje-guje shi ne magana game da shafan hufi ko socks خلاصه ابن دكيتكي بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق نسلك بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العزيز مساله شافه في اكوي اقوال اول ما لمي نجيا دنيو sa'annan akwai akwal na mazhaba sa'annan akwai abinda al-mu'asirin kuma suka tafi akai saboda shi zamu yi magana akan akwalin da malumin mazhab suka yi ijma'i akai na malikanci sai mu komo zuwa ga akwalin mu'asirin a cikin guje-guje mu sani menene hukunci akan wannan mas'ala na farko ma hukumul masih ala al-huffaini wal jawrabi wa hal yuhaddidu al-mas'ab zamani hukuncin farko kenan gane ne hukuncin shafan hufi aljawrab asalin shi a gaskiya a lugha an ka same shi cikin hadisi shine bandage ko magani da ake sawa ko abin da ke kama da plaster mun lura a yau yana dokan sunan socks yayin da malamai suka sunan shi original bandage ne da mutum ya shi ji rauni ake dibiya mai ko a shafa mai kun dai san bandage ko plaster to ana ce da shi jawrab hadisai sun zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya shafa hufin ya shafa jawrab ga ruwayan ya shafa takalmi tare da wayannan ruwayoyi gaba ɗayan su na shafa jawrab da na takalmi akwai ta'ani akan ruwayoyin su da na tama lokaci ya bani dama na musamman wanda na yi tattara mas'alolin dogo amma sai na ga dai wasa ko kwana hudu ba zan kai wannan karatun ba saboda shi za mu je a guje-guje abinda mai hulasa fikhiya ya ce almasu alal huffaini ruksatun ja'izatun badalan anil ghusli rijlaini fil hududi fil hadari was safar walau kana safaru safaran lil asiya kas safari li qat'i tariqa abinda ya fada a ce yace shafa kofi rangwami ne da shari'a ya yi ma al'umma rangwami maimakon wankewa za a shafa kai ba shi an cire ba a lokacin alwala kuma ya ce ya halatta mutum na gida ya shafa ya halatta kuma in yana tafiya ya shafa a wannan wurin ya ce halaccin shafawan ko da tafiyan nan na sabon Allah ne ko da barawo ne ya tafi harkar satan shi amma musulmi ne ya tashi yin alwala kuma hufin ke kafan shi ya shafa babu laifi mun lura da kyau saboda akwai wasu hukunci rangwami ne a addini amma mutum na tafiyan sabon Allah ba a yi masa rangwami ba mun lura to amma akan wannan malami ya ce akwai rangwami ko da tafiyan mai shi don kaci kuttari ne ko da amurwa ba ne tun da ne musulmi ne yana rike da sallar shi to lokaci ya kai zai alwala to zai yi wannan tare da cewa aikin shi kuma ba a so ya ce masalar hutu fil jawazi wal jawrabi wa huwa ma kana min kutunin au kattanin au sufin kusiya zahiruhu bil jildi
misalin yanda ake shafa hufi haka kuma za a shafa abin da ake ce da shi jawra kun ga jawra ba asali ko yanzu malamai suna ce ba jawra shine sort mun lura malai ce yanda za a shafa hufi haka shi ma za a shafa shi yace wannan amma shi ana yi ne daga abin da yake auduga ko kuma gashi wanda asab ay kusiya zahiruhu bil jild amma bayan shi an kwaban shi da fata mun lura idan bayan an kwaban shi da fata to lokaci yana halatta a shafa a mazhab azab a mazhabin malikanci fa in lam yujallad fa la yasiqu al mashku alayhi amma idan bayan ba kwaban shi da fata ba to baya halatta a shafa akai yasa abin da ya zama socks wanda yake na ai da ba shi kuna za ku baro kun gane ko ai ran da yayi magana yana ce za ku baro sai na san da fara magana na san inda za mu ne shi sa da zafin karanta littafi mun lura saboda mutum ya san me kake yi wala ba ake yi menene addini yayi labarin yake ba mutum ne zaka zauna kawai kana zaune komai cikin kanka shi ka fara abin da ya zo cikin kanka ba yace in lam yujallad idan ba a samu ba kwaban shi da fata ba fa la yasiqu al mashku alayhi shafawa akai baya inganta wala hadda li muddati al mashki anadu mazhaban malikanci babu iyaka da kwanaki nawa kake da dama ka shafa kwanaki nawa ya zama dole ka cire zamu zo mu karanta hadisin da ya bada isharar cewa in mutum na zaman gida shafawa kwana ɗaya ne amma in yayi tafiya ai mai rangwame kwana uku amma mazhaban malikanci babu limit illa kana da dama ka shafa illa an so ko wani juma'a ne ka cire ka wanke saboda juma'a duka ana bukatar mutum ya wanka tukunan ya zo masallaci bai yiwuwa kuma hufin na kafanka ka ce za ka yi makuwanka mun lura da magana shi yasa malikanci babu addi ba limit tare da cewa akwai hadisin da ya kawo limit wanda sauran mazhabobi sun yi riko da shi sa'annan malai ya tambaya kam hiya shurutul mashi wa ma hiya to sharadin shafin hufin guda nawa ne sannan wani da wanne jawabi guda 11 guda 16 ne sharuddan da zai cika sannan mutum ya shafa sokso shi sittatun fil mamsuhi guda 6 yana kan abinda za a shafa wa huwa al khuff shi ne a shafa khuffi wal jawrab ko kuma albenish ko in ce socks yanzu dai kun gane magana wa hamsatun fil masihi hukunci guda 5 kuma yana kan wanda shi zai shafa fa sittatul mamsuhi hiya an yakuna jildan abinda ake shafawa na farko ya zama fata ne fa la yasihu ala ghairihi baya halatta kai shafa bisa kan abinda ba fata ba ne na biyu wa an yakuna tahiran ya zama abin yana da sarki babu najasa a kan shi فلا يسيق المسح على جلد الميتة بايا على تا اوفين دا اكاي دا فاتا موشي با اشافا واكاي ولو مدبوغا كودا انجيمي اذا دبا دا موشي ني اكاي هوفين دا شي اذا كسا با اشافا واكاي كودا انجيمي وانا مذابا مالكا شي وان يكون محروزا يزما كما اندينكي فلا يسيح على من كانت اجزاؤه متمسكه باللذاك بايا انغنتا وند جيف جيف شي با دينكاوا اكاي با ان سا ماي ابين نن سوليوشن كو مي يبي تشبا غلو اكا ككاما دشي ما دي شي بايا نتا اشاف ايرو وندا وان يكون له ساق ساتر لمحل الفرد كما يا كما تينا ده سي دغ سما وند يا كوبا ان ده يزما دولي كوانكي لوكشين ده زاكاي الولا shine kashin gwiwar kafar mutum da ake ce mai idon sawu to ya kamata socks nan ya kwaba gure sa'annan ya halatta kasaba satira bi an yastura ka'abaini ta inda zai lullube kashin gwiwa fa la yasiqu al-mashu ala ghairi satiri lahuma idan abin bai kwaba kashin gwiwa ba to baya halatta a shafa kai kun san gudu socks mun da ko to وعن يمكن المشي فيه عادة يزملك من كسا كاي كاي تفيا فلا يسيب مسو على الواسي بايا حالتا كسا وفي دي زمنا انا دي الواشكي وانا كسا باقي كاي تفيا سبو دي جير منشي
wanda in kana tafiya yansarij min ar-rijli inda al-mashi yana tafita cikin kafanka ya kamata ya zama ya kama kafanka daidai amma kai zama yana da yarwa yayi oversize wanda in kana tafiya yana fita to wannan ba a shafa mishi kai wa Allah ya kula alayhi hajilun min ash-shabi kuma kar ya zama akwai rami a ciki awil harakati ko kuma hudadde abubuwa ya zama na kufin nan lafiyar shi lau babu rami babu sage a ciki wannan shi abinda za a shafa hukunci guda shida kenan dake kan shi da ya kamata a kiyaye kamin shafa shi ya halatta ya zama kai sallah amma shi almasi wanda shi zai shafa na farko an yalbisa almasihu ala taharati wala yasibu almas'u idza labisahu muqdisan ya zama da kamin ka fara shafawa kayi alwala ne irin alwalan da ya kamata mai alwala ya yi ya wanke kafan shi lafiya garau ya sa socks nan yana da alwala ko ya sa ufi yana da alwala sa'annan ya halatta idan alwalan shi ya bata zai sake sannan ya shafa amma idan lokacin da zai fita gida bai da alwala sai ya sa socks ko ya sa ufi da ya zo zai alwala baya halatta ya shafa dole ya cire ya wanke kun gane masala ya kamata kana da alwala shi ke kasa to sannan in alwala bai bata idan zaka sake alwala to akwai dama ka shafa amma idan baka da alwala shi ke ba dama ka shafa ina ji tsoro kare gani dewa wa an yakuna tahiran ma'iyyan la turadiyya ya zama da aka ce kana da sarkin nan kuma alwala kai na ruwa wanda ka wanke kafa ba an ce kana da sarki ai mutum ya ce ba ma shi ma yana da wannan yana da sarki mutum ne zai fita bai samu ruwa ba sai ya ce ba ma sannan ya sa socks to in ya zo ya samu ruwa zai alwala to socks nan ba zai shafa kai ba sai ya cire ya wanke kafan shi saboda alwalan sarkin da yake da shi nan na turabiyyan ne na temana ne mun lura domin temama ana wanke kafa ne ba a shafa kafa mun lura ko mu gane wannan misalar da kyau isa mutum zai fita gida bai da alwala ya sa socks shi da ya zo masallaci in ya je ya alwala dole cire kafin shi wanke na san ba ai sai sai ce za ku tono na ce la ta salwa na shi a intu da lako eh na ga muku na ce in kun tono magana ku fi wani magana ne da ba wani ya kula tilka taharatu kamila nan akwai masala kuma ya zama na sarkin nan da kai ta cika bi allabisahu ba'da tamamil wudu'i aw al ghusli ya zama da bayan ya cika alwala sosai sa'an da ya sa socks nan ko kuma bayan ya yi wanka na shari'a tukuna ya sa allazi lam yantakid fihi al wudu'u wanda alwalan shi bai walwale a ciki ba me ake nufi a da wannan falau ghasala rijlaihi qabla al mas'i rasihi ka san alwala idan mutum na yi sai ya shafa kai sannan ya wanke kafa ko to amma idan ka fara wanke kafa kafin ka shafa kai ba alwala ta yi amma baka samu tartibi ba mun lura to mutum da ya tashi yin alwala shi ya wanke kafan shi da ya wanke kafa ya kare shi ya sa socks alhalin bai shafa kan shi ya kare ba tukun lokacin da ka wanke kafan nan baka shafa kan nan ba alwalan ka ya shiga bai shiga ba sai sa socks da ka sa yanzu ga in alwala ya kama ka sai ka cire ka wanke kafan domin lokacin da ka sa shi nan ba ka da cikin kiyar alwala mun lura da magana ya zama da kana cikin cikakken alwala sa'annan wa kazalika law kasala idari jilaidi haka kuma idan mutum yayi alwala wo hal ya kai wurin kafa da ya wanke kafan dama ya kare sai ya doki socks ya sa tun bai kare na hagu ba sannan ya wanke na hagu ya doki ya sa to wannan kafan in ka sake alwala ka cire socks ka wanke domin lokacin da ka fara sa na daman nan alwalan ka bai shiga ba ka lura kasancewar alwala bai cika ba to bai baka dama in alwalan ya bata ka shafa ma fata magana ya rabiya to wanda zalika da wanda sai idari jilaidi haka idan ya wanke kafan shi daya wala bisa fi hafu sannan ya sa hufin summa gasala sani sannan ya wanke na biyu wala bisa fi al-ukhra ya sa saki sa hufin na biyu lam yujizi lahu baya halatta mishi almasha ya shafa hatta yanzi al-ula summa yalbisaha wa huwa mutakhir sai dai ya sake fidda gudan
isaki sashi domin ya zo alwala ta cika tukuna lokacin nan ne ka sa kana da cikakken alwala idan alwalan ya bata lokaci idan zaka yi zaka shafa wa Allah ya kula mutarafihan bi lubsihi kada kuma ya zama na ya sa ne saboda nuna wani abin da yake ado kamar labisahu li khawfin ala alhana'i fi rijlihi kamar mutumin da ya sa lalle kafar shi bai so lalle ya wasi sai ya sa takalmi ya sa wannan khuffin nan domin kada lalle shi ya gudu to wannan in ya zo alwala shi ya cire ya wanke awli mujarradin nawmi bihi ko don kawai zai yi bacci ya sa ya sa to wannan mutum idan ya zo alwala shi ya cire ya wanke aw li kaunihi hakiman aw li khawfi al barhus ko kuma ya sa abin nan socks nan domin gudun kada kazozumi ko sauro su cije shi wannan yasa yasa to wannan mutum koda da sarki yasa su idan ya tashi kwana zai alwala sai ya cire ya wanke fala yajuzu al masah alayhi bihi la fi man labisahu li harrin aw bardin baya halatta mutum ya shafa socks da wa'annan ababa da muka fada so abanin mutumin da saboda zafi yasa yasa kofi shi kan zai shafa kai aw barfin ko saboda sanyi yasa shi kan zai shafa kai aw awfi akrabin ko kuma gudun kada kuna ma ta dasa masa yasa yasa to wannan babu laifi a kai aw dawo zalika ko abin da ke kama da wannan nabiyar wa Allah ya kuna asiyan bi lubsihi kada ya zama da sa kofin nan su abun Allah ne ko sa ko inda sa socks abun Allah ne ko ba mu sani ba ai mutu yaje haji ya doki har ne ba yana kuma kawai shi shi yasa sa hufin a wannan lokaci wanda ba dalili ba abin da yasa ka sa ka sabo to kasancewar shi ka sa shi ta hanyar wannan sawan sabo ne to idan za ka yi alwala dole shi ka cire ka wanke ba yadda maka kana cikin sabo kuma kana shafawa bisa kai da sabon abin da kai ba da haji ko umra idan lalura bai jawo dole shi ka sa ba amma idan lalura ya jawo dole kai ka sa kamar mutum ya ji rauni yana bukatar abin takalmi da zai sa ya koma kafan shi ko ya zo ya rasa takalmi sam dole shi wannan to wannan lalura ya sa to shi zai shafa kai amma akwai dama sai kuma ya sa haka kawai to sa wannan lokacin da akwai ihrami wuyanka sabo ne to wannan ba zai baka dama ka yi shafa akai ba wannan shine abinda ake shafawa akan hufin wanda malaman malikawa suka tafi cewa wannan shine ka'ida guda 11 da yake wajibi a bisa kan mutumin da zai shafa sannan kuma kada abinda ka sanna ya zama akwai alhariri a ciki na biyu shi kuma namiji in ya sa abin da yake mafi yawancin abin da ke cikin hufin ka hariri ne shi ma sabo ne shi ma ba za ka shafa ba za ka shafa ba amma idan mace ta sa ita za ta shafa ita za ta shafa sa'an nan yana da makaruhai na farko shi ne mutum ya sa hufi da ya je alwala kuma shi ya ta wanke ba wannan makaruhi ne mun lura amma malamai suka ce idan ya wanke a ji za a zalika shi da suka ce gusuluhu wa kadu na wa bil gusuli annahu badalun min al mashi shi ne socks na kafan shi hufin na kafan shi na fata ya kuma zuba ruwa dama ya yi dauda ka gane ko da ya kai wurin kuma shi yana nufin shafawa amma shi ta zuba ruwa yana wankewa zai wanke koran kofin shi gaba daya malamai suka ce wannan makruhi ne auna wa rafu da hadisi fa yujzi'uhu ma al karahiya wannan ya ike shi amma tare da karhaci fa inna wa bil ghusli mujarradan izalatin najasati fala yujzi'uhu amma lokacin da zai zuba ruwa kafan shi da ya kai gurin alwala maimakon shafa hufin kawai sai ga akwai najasa kai sai zuba ruwan ya wanke to wannan zuba ruwan wankewan bai isar mishi ba sai ya saki taba ruwa ya shafa kai saboda kai niyyanka lokacin najasan da ka gani kake so ya yi mai ya fita ba shafawan kai kai domin kana alwala an kai gurin mutum ana shafawa ba mun ga da wannan magana na san magana socks ga ka fara shi na san inda za mu na biyu ya zama na lokacin da kake shafawan kuma makaruhi ne ka zama attatabu ta kami shi shi ne sage sage da layi layi da ke ciki in fatan nan ka ce kana bin ciki duka da yasa shi duka ya taba ruwa
to shi kuma muka ruhi ne kai dai kawai ka shafa daga sama sa'annan kuma wata karamun nasiha alai ka riga ka shafa guda ya isa ka sake shafshafawa biyu uku wannan duka makaruhi ne ababan da ke bata shi guda uku shi da abin da ke kama wanka in ya kama ka to dole shi ka cire kai wanka ba za ka bar shi jikinka kana wanka ka kai wurin ka ce tun da alwalari ana shafawa in ka kai wurin ka ce za ka shafa ba ba za a yi wannan ba abin da ke kama wanka dole kamar jaraba shigan kan azzakari a cikin farji fitan mani da jin daɗi wanda yake an saba mace idan ta yi aira ta yi sarki ko rufasi ta yi sarki to waɗannan dole sai an wanke na biyu harkuhu shi ne rami hukudewa bimikdani sulisi kalami idan ya hude wanda ramukan da ke ciki ya kai wanted na kafan mutum to wannan ba a shafawa kai da abin ya hude ya kai wannan levels to shi ke nan shafawa kai an ta tashi daga aiki amma idan ya zama na hukudewar rami dan kadan ne bai da yawa malamai suka ce an yi rangwame amma idan ka zo kana gudana da kafanka hannunka yana taba fata to ya zama kana shafa wani wuri kana wanke wani wuri mun lura saboda shi idan soksin ka ya hude bayan kafan daga nan kato hakan ganga kai kato su shafi'iya sun ce yana akwai rami ko da yasin kan kasa ya shiga ciki shi ka ce saboda hannun wani wuri kafan wani wuri ya taba jikinka wani wuri ya taba ruwa idan jikinka wani wuri ya taba ruwa kuma ba ciwo kake yi ba inda aka ka cire ka wanke abin da aka baka dama ka shafa wani wuri ka bar wani wuri shine inda ruwa ya taba akwai illa misali wanke hannu dole ne amma sai mutum ya ji ciwo daga nan an sa mishi bandage to in ya kai nan ya shafa sauran nan ya wanke kun lura to amma ya zama da kafan gaba dai ba ciwo kafan ke yi ba me yasa sai an bar shi babu dama wataƙila mun lura da wannan magana wannan ne shine gulasan abin da ke cikin maganar malikawa na sauran kai ta tambaya gudan ba zan iya amsawa ba aqwalul muhasirin shine abin dogaro daga malamai na zamani fi ma sabata fi sahihaini daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwaya tabbata annahu bala cewa wata rana manzo Allah ya kama ruwa da yayin alwala ko masaha Allahu fihi sai ya shafa kufin da ke kafan shi wannan hadisi Mughira wata rana ya yi haka sai wani ya ce ba na ga kaje ka kama ruwa ba yanzu ya ce kwanai ya ce daga kayan alwala kuma ka zo kana shafa kufinka ya ce haka daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da ruwayoyi da yawa sannan ruwa ya shafa takalmi da kuma shafa abinda ake ce da shi jawrab in ce bandage ko blister ko abin da ke kama da wannan to shi ruwayan annabi ya shafa takalmi akwai gaddama mai ƙarfi a wurin malamai cewa maganar gaskiya wannan ruwaya bai inganta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shafa bisa kan takalmi mun lura ko baya shafawa bisa kan kofi Imam Nawawi ya tafiyi cewa shafa bisa kan takalmi idan ka sa kofi sai ka sa takalmi ya zama da takalmin kuma yana da sanyin da ya kwaba wuyan gwiwa kun gane takalmin da ke sai haka to shi ya alifi ka shafa amma takalmin da bai kwaba wannan wuyan ba daidai da ya zama dole a wanke wannan ba na mai shafawa shi ne ka cire shi sannan hukunci da ke kai na gaba idan ka shafa socksin ka to ka zo za ka yi sallah dole ka yi sallah da shi idan ka cire socksin saboda ya yi dauda sai ka koma ka wanke kafa kuma immediately in ka jira jinkiri ya ja wani lokaci alwala gaba ne ta bata har dai kai sai wani lokacin da jikin mutum ya alwala zai bushe limitin tamu da ka cire zuwa limitin ya kai jikinka a ce ya bushe in ce 5 minutes 10 minutes to wannan alwala gaba ne ta bata sai ka je ka koma kamar mutumin da ya alwala ne bai kare ba bai wanke kafan shi ba ka gane ko sai je shagala da wani abu daban kamin ya dawo ruwan alwala da ke jikin shi wanda ya fara ya riga ya bushe to ba zai komai ce zai wanke kafan shi kawai ba sai ya fara alwala daga farko sai sa in ka je alwala ka shafa socks in ka zo dole ka kai sallar shi da zarar ka cire immediately kana cire ma sai ka koma ka je ka wanke kafa
da maganganu dai da yake kai irin wannan da yawa saboda tambayar da ke gaba ina da muhimmanci kwarai domin shi ina tama zan dakata da wannan jawab din sai wani karatun kuma in Allah madaukake sarki ya ba mu dama muna maraba da zuwa Sheikh Ahmed Ture da sauran yan uwa da suka fito daga Netherlands dukan su baki daya da inda kuka fito duka daga kowane irin nahiya da chairman Brotherhood lokacin da nake ambaton suna nake mutane da suka ce maka akwai chairman Brotherhood da mu ka sani yake tare da mu Mr. Gaddafi Allah ya saka mishi da alheri shi ma nashi sakon nan ya shigo Allah ya biya wannan maudu'i al-isti'adha bi rasulillah mutu ya ce ne masari da annabi Muhammad akwai rana guda da muka doki magana guda zaba guda gaba daya muka yi magana bisa kan annabi a qur'ani tare da Allah inda Allah ya gaba sunan annabi da Allah mai dukkan sarki ai kun tuna mai wannan karatu ko jam'u da madiyar hada da miri guda na sunan annabi Muhammad da Allah wanda ko ina idan Allah ya kawo sunan sa ya kawo sunan annabi Muhammad baya bambantawa ma abinda zai magana da kalmar mufradi ne sigan da miri Allah yana ambaton guda ɗaya ne kawai sai dai abinda yake bace Allah kaman soro kawai sai ya ambaci sunan Allah kuma ya zo da shi da ismul zahir baya ambaton sunan da miri amma idan aka ce Allah aka ce annabi inda miri zai zo to da miri zai zo guda ɗaya bai ce wa su shi ne ce shi mai wannan magana Allah wa rasuluhu haqqu an yarduhu ايها الذين امنوا اطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه ومن يعص الله ورسوله يدخله واذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم وان الدك دمير متو غداني وند كما انشي الله اغا شي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وند الله شي ني الله النبي حديث تاري daga cikin hadithun Allah amma ya sai da kowa daga shi sai Allah fokaka Allah mun gura da wannan magana to wannan shine matsayin da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau annahum radu ma atahum Allah min fadlihi wa kanu hasbunallah sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raji'un da sun ce Allah ya isar mana akwai gaba Allah zai ba mu daga falalan shi da Annabi ashe Allah na bayarwa da Annabi kuma yana warawa yana bayarwa inji Allah shine wurin nace malamin da yace wai wannan addu'a yana da amfani kwarai hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi shi yace shi gace inna ilallahi raji'un kafid da rasuluhu tare da Allah bi karwa Allah bi fidda rasuluhu a Qur'ani a suratul tawba akwai wa rasuluhu a ciki yace wai wannan addu'a yana da amfani kwarai a cikin sujjada kace hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi inna ilallahi raji'un amma kafid da rasuluhu kuma wani malami ne mai kaifin hankali da ina son batun shi kwarai domin durusun shi duka ba hayaniya ba ne littafi yake ajiyewa yana karantar da mutane shi wurin karatun shi ka zo littafin da ake karantawa ba ka da wani ba ka zama ya kamata kana da littafin ko ba ka kunna mai mobile wayar in ya gan kana zaune hankalinka na wuri ya ce maka fita bai je ya yi karatu don ya zo ba ta lokaci ba haka yake magana sai sa in kana nan ya kamata ka concentrate ya ga kana concentration ya san ka zo koyo ne to zai ba ta lokacin shi bisa kanka amma ba wannan ba ka fita to amma akwai wani abu guba da aka shahid da mutane akan annabi Muhammad wanda koyaushe in an zo an jingina sunan manzo Allah to an mai da shi Allah ne a wurin su in wannan abin ya cika zuciyar mutane ko to ko yaya wata rana shi bakin ya faɗa in ba haka ba nassin alqur'ani kai istinbatin addu'a a cikin nassin akwai hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raji'un sai kace addu'an na da amfani amma a fidda rasuluhu ne ya sura Allah wannan menene wannan guba ne kawai ba fasar wannan magana da komai ba illa guba ne kurun da mutum ya riga ya sha guban akan cewa wayansu sun maida annabi Allah su kuma za su kare tauhidi saboda shi ya kamata a drop annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bi Allah kawai saboda annabi ɗan buluk ne ya kawo maka wasika ake so kare Qur'ani ya maka wannan kare za ka yi to cikin Qur'ani kenan haka ana wallahu wa rasuluhu wa haqqu an yarduhu yadu llahi fawqa aydihim innal ladhina yubayyinuka innama yubayyinuka lillah duk Qur'ani kenan
aka bata mu annabi rai aka zage shi Allah yace ni aka zaga innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'adhum Allah fi dunya wal akhirah annabi aka zagi kowa yaji Allah yace in ka bata mini kan zo wurin annabi ya sa baki na yafi ولو أنهم يسلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم رسوله لوجدوا الله توابا رحيما أما وين سوك زاغي النبي سوك زاغي النبي الله يشهد كو كاشين يافي من يافي ما سواء عليه استغفرت له أو لم تستغفر لن يغفر الله له استغفر له أو لا تستغفر إن تستغفر له سبعين مرة فلن يغفر الله له وانا شين القرآن النبي محمد إذا بابا سوى الدين يشبجيكو يلاكو رواية حديثي دك سيدنا علي رضي الله تعالى عنه ينا شبع تحيني إمام جعفر السادق ابن علي رضي الله تعالى عنه ينا شبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي الجنة بايم قوة القنية قوة سنوشي ذكرة سي النبي آدم كوي قصة سنوشي رب محمد تعظيم الله دو اغير بماشي اما النبي ادم سكاريش دا النبي محمد متون نوا ميزا كسلك كوا اكا زوكا النبي محمد سبو دا شيني انانچه كاي اوبن شيني كا سامو دافيا سبو دا شيني وندا شيني انانچه كاي اوبن شيني تو كا سلك كا سلك اين دا كيسو اسغا حديث إسماعيل ابن موسى دغ أبيه دغ جده جعفر الصادق دغ أبيه دغ جده علي ابن حسين دغ علي ابن أبي طالب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجنة ليست لهم كنى إلا آدم فإنه يكنى بأبي محمد توكيرا وتعزيما النبي آدم كده أكمل الكنى على الجنة أشهد شيبا محمد صلى الله عليه وسلم كوي دون أبي ماشي yanzu shi ya samu girma don an ce mai baban Muhammad. Matsala na gaba. Haris ibn Hassan al-Bakari yana cewa harajtu ana wa alahu ibn Hadrami ila Rasulillah. Ni da ala ibn Hadrami mu fita muka je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin lafazin ababen da ya faru da waqi'a ta faru فقلت سينشي أعوذ بالله وبرسوله عندما سيد الله تعنبن شي أن أكون كوافد آدي كذا نزمهير متعني آداء وإن سكما النبي سطورين كي أحلران النبي محمد وإن صحابي يشي أعوذ بالله وبرسوله لوك شند ونيشي ما شاء الله سمى شيئا من النبي يشي رشي أتجعلني لله ندا Allah ya so kaso manzo Allah ya ce ka mai da niki shi Allah ne annabi la ya shuku to an me albatini idan an yi ba daidai ba gaban sa baya shiru amma wannan sahabi a gaban sa yace a'uzu billahi wa bi rasulihi ina neman sani da Allah da manzo Allah kuma ba annabi bai ce mai a don me ba wani ya ce annabi daukin ka nake nema saboda shi aka gama duniya da hayaniya waje gaba zuwa fadin annabi Muhammad akwai asar daga Abi Shayba a cikin musannadin shi Buhari a cikin tarihi kabir Baihaqi a cikin dalailin nubuwa Ibn Asakir a cikin tarihi daga hadisin Abi Salih daga Malik ad-Dar yace asaban nasu katun fi zaman Umar a zamanin sayyidina Umar an yi fali fa ja'a rajulun sai wani mutum ya zo ila kabarin nabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa na kawo wannan hadisi sakiya zan zo yi magana a uzu bi rasulullah dana da Aisha kuma zan zo yi magana dana da Aisha da tashi a uzu bi rasulullah gaban manzo Allah amma me yasa na kawo wannan hadisi sakiya saboda an sai su ce don annabi na nan ne yasa aka ce a uzu bi rasulullah ya shiru yanzu ya mutu wato tunda ya mutu bai da wani kuma a bakin su can tunda ya mutu ba shi kuma kagale ko tunda ya mutu ba shi kuma a bakin su can saboda shi ne kawo wannan hadisi sakiya yace fa ja'a rajulun ila kabrin nabi sallallahu alaihi wasallam sai mutu ya zo wurin kabarin manzo Allah fa kala yace ya rasulullahi da wannan lafazin ya manzo Allah
إلى كبر رسول الله كهاتو في زمن عمر زمن عمر أبو بكر يا ولد أبو بكر باشنا لو كشي النبي لا دنيا كويرا لا يرا يزو يتي يا رسول الله يا مايك الله استسكري أمتك كرو كما الله كرو كما الأمة كروا عدري أموسو عدري فإنهم كان خلقوا والله يسمو حركة سبب كومي قولا يا باتا فأتر الرجل في المنامي sai aka zuma wannan mutum a cikin bacci wanda ya zuma shi ne annabi Muhammad fakila aka ce da shi fakila da hu'iti kuma ce ka ga sai na Umar fa akriku salam kace mishi ni ina gaishe shi ni annabi Muhammad wa habiru ka bashi labari annakum muskiyuna insha Allah Allah mulki sarki zai muku hadari wa kulluhu alayka al-kisarkis ka ga sayyidina Umar na ce ya kula da kwataku kwataku yayi tarin kwatako don zai hadarin da sai sun wadata da abinci tunda an zo an ce imma annabi Muhammad istaskili ummatika ka neman ma al'ummanka hadari Allah ya musu hadari yana kabari fa ata Umar wannan mutum sai zo wurin sayyidina Umar fa habaru ya bashi labari Umar bai ce he wani shirka kenan annabi ya mutu ka je kabari shi kana cewa kaza kana zuwa ka ce mini ka ga shi cikin bacci ya ce kaza kaza me Umar yayi fa baka سيدنا عمر سيفشي دقوكا قال يا ربي يا رب إيشي يا أبنجي لا أهل إلا ما أجست عليه أبنجي وانا أبني قابرين كينا وانا حصر أنا يبدأ من أبن أبي شير أشكين مسلم بشي بوهاري أشكين تاريه بيكي أشكين دلائل مبوا ابن أساكر أشكين تاريه شي تحني أبي سعلا دوان اللفدي ميحافظ ابن حجر الأسكلاني يشي رواه ابن أبي شيبة بسند صحيح من رواية أبي سعيد السماني عن مالك الدهر كوا كتش فتوى الباري صاحب الفتوى الباري ابن هجر الأسكراني كوا يسأل شيني هو أحاديثي شيني شاري صحيح البخاري وانما رميسون شي باي ينشي باي مثلا حديثي كريش باي يو كما بعض تمعي هالدنيا تتاش كما أعلم الناس برجال دوان بيسان والله مكان يسأل حديثنا كما حديث أبي أيوب الأنصاري الذي رواه غير واحد من المحدثين والمصنفين ما لمين ديوا دغه cikin malumat da suka rubuta littafin hadisi ko suka mishi takiki daga cikin su Imam Ahmad a cikin musnadihi wa Hakim an-Nisaburi fi Mustadrik wa gairuhuma riwayar shi kala Ahmad ابن حنبل يافدا اسكن مسند شي حدثنا عبد الملك ابن عمرو حدثنا كثير ابن زيد عن داوود ابن ابي ساري قال شي ده يجي اقبل مروان يوما وقران مروان يلا خليفه المسلمين يازو فوجد رجلا شيتد والمتون وادها وجهه على قبره يا دوكي حسكنسا يا دب يا بشكر قبر النبي محمد فقال اتدري ما تصنع يجي كاي شي زوره شي yace kai ka sabi da kake yi kuwa fa akbala ilayhi wannan mutum sai daga kai sai ya juyo ya fuskanci barwa fa iza huwa abu ayyub al-ansari shi gashi abu ayyub al-ansari mai gidan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah da ya je madina gidan shi sauka shi ya zo ya kwanta jikin kabarin manzo Allah ya dauki fuskar shi ya dibiya mishi kai fa kana na'am shi yace eh na sabi da kake yi ji'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nazo wurin annabi muhammad صلى الله عليه وسلم سيتشي وسميته يقول ولم آتي هجرا لمن زو ورن بوسي وورن من زو الله نشو يتشي وسميته يقول ناجي من زو الله صلى الله عليه وسلم ينشيوا لا تبقوا على الدين إذا وليه أهله ولكن ابقوا عليه إذا وليه غير أهله شكرا كجي سورو كالدين إندي شغبنين وين سوكا ديزيرتو سوكا مسولتي ني تو كابو جي سورو كالديني ناشي لافيا amma mai da basu cancanci ba suka doki ragaban musulunci to ku kuka abu hayyul hasani wannan hadisi akhrajahu ghayru wahidin min al-a'imma wa kana imam hakim fi mustadrak sanaduhu sahih imam hakim ce in sanadin hadisin ya inganta wa wafaqahu az-zahabi imam az-zahabi da yazo yayi tabin bayan mai mustadrak nan yace kaza ne dan ba daidai bane nan ya inganta amma bai yi ba sai kai kan wannan hadisi yace abinda hakim ya faɗi gaskiya
yanzu wayannan dun mushirkai ne ko ko dai su ba su san yanda ya kamata a girmama annabi ba ko su ba su san Allah ba duk wayannan mushirkai arwayto hadisi anna abdullahi ibn umar hadirat rijlu abdullahi ibn umar wata rana ya gobci shi kafa ta ta da kunguri فقيل له سيأجتم مشي أذكر أحب الناس إليك يزول أنك فدي متمين ده كسن كافي سنشي ده كوا أبين نزي بوشي شيء شيء يا محمد أنا لا فاتين كده شيء إنا محمدنا فانت شرعت كمبرين شيء تواسي أهوي سلواي أذكر أحب الناس إليك شيء محمد شكرا شيء واقعي ولكن إذا كان شيء مينا يتركني مينا شيء محمد برا ناك فني ما يري ناشب يا سان سورة وندي كلا كي كنا دار تكين زوجي كا كافار شيء ورغوا كافار شيء ورغوا أي كوما غني إدم بكيت دشيبا كاجابا كوركي واو وين سورة سبعة النبي محمد سوس كذب نادش وكان شعار المسلمين يا ايت المسلمين سكجي مالك تريدا شعار لوكاشين دا سكاي صفو زا اشيغا ياكي وا محمد اكسب زابني منزو الله اكاي صفو انا الله اكبر الله اكبر حتى اكي فتا اما دا كتا في مالك تريدا وا محمد انا محمد مو مالك تريد أكون سوون ده أي سيدنا أبو بكر أزامني شاكي كون سوون ده كورا حالي بن وليد تريد من ين صحابي أكحدا أما شي حالي نسو إنا محمد نمو شركي لكو ولما اقتدر بلال رضي الله عنه يعني عند بلال أجل مرتوى يزو مشي خرج إلى المدينة يا بداية في قرية مدينة وزار رسول الله صلى الله عليه وسلم يزير شيء النبي محمد زار رسول الله يزير شيء النبي بابا صلى الله عليه وسلم كدوبة وزو شكي ينجارا ويوان متويا شيء تيمكو كون النبي لباية سو شيء سوما سو كفتو سو كتش سوما سو الفدي دو أبن نزاري أي ويانشا أكام مسولك كان ويسون قد ويسون السعودي شيء سو كيشيغا موتا سو كبولا كان سو تكين حرمي wai za su madina ziyarar masallaci amma ba annabi ba suna live video suna ga yawa duniya su masallaci wurin masallaci za su amma ba annabi ba yanzu wannan guban da ake shayar da al'umma shine abin da yake damu mu fa yanzu ka duba wannan taurin kan yanzu ko da gaskiya ne mutumin da kake girmama shi zaka yi mai wannan yanzu so da Allah ko da gaskiya ne wanda kake girmama shi zaka ga mai wannan yanzu ku zama ku rasa abin wasa shi annabi Muhammad ku bar mu je wazara rasulullahi ya ziyarci annabi Muhammad falan ba ja yayin da ya dawo na da imratu sai ya kira matar shi فأخبرها يبات العباري بما سيكه عليه أبن ذي ساميشي بلال ينا غير ما تزمتو بلال ينا غير ما تزمتو نادت إبراته سيما تنتبق مريا وهزنا ويو الله بكين شكي يا سامين فقال شيشي ودربا داكتا قدن ألقى الأحبة محمدا وحسبا با ونزل جواب انشكي قوبي زن حمد مسويا محمد لجماعش جبلان قريه وعي دع سباه يمتو دعال يا حمد مسويا دي بيرد شبا يا ايسان هجل يازو ينا سيريا يتاشي يجي madina ya ziyarci annabi ya yi sallama su kuma ya koma gidajen mutum haddasana muhammad ibn musanna wa ibn bashar wal lafz ibn musanna qala haddasana
ابن ابي عدي عن شعبه عن سليمان ابن ابراهيم التيمي عن ابيه عن ابي مسعود حديث ابي مسعود وانت ذكرت يانزو شيني ابي دكي cikin sahih muslim انه كان يدرب غلامه يا كسنچه ina dukan wani yaron sa ba wane da ya saya فجعل يقول اعوذ بالله يا رسول الله تچوا اعوذ بالله قال فجعل يدربه اما يجي gaba ina dukan shi فقال اعوذ برسول الله sai yace اعوذ برسول الله فترك وسير بشي مشركين كو don Allah waye da mutane su yi karatu kuwa ko ne saban ga mushrikai ne muslim ne rawata fatarakan sai rabu da shi fa kana rasulullahi sai mai ki sallallahu alaihi wasallam ce lallahu akzaru alayka minka alayhi wallahi Allah ikon shi bisa kanka yafi ikon da kake da shi kan bawanka yana jin wannan magana bakin annabi sallallahu alaihi wasallam fa ataka wace to yau na enta shi fi sabilillahi muslimi ce wannan hadisi ba ruwaya guda na same shi ba wa haddathani bishru ibn khalid ahbarna muhammad yani ibn ja'far an shuba bi hadha al isnad wa lam yazkur qawluhu a'udhu billahi bal qala a'udhu bi rasulillahi yace wannan lafazi da yazo na biyu yaron ma bai ce a'udhu billahi ba ma sam cewa yayi a'udhu bi rasulillahi kuma sahabin nan da yake a'udhu bi rasulillahi sai ya rubuta shi yanzu don Allah da wani yaro za ka kama shi yanzu nan kana dakin shi yace don Allah ka kiya kana bugun shi yace don annabi sai ka kyale shi kai wala bane wurin su abin da kake so in gaya mana shi wannan manzo Allah ga fa hukunci da yayi ya ji wannan lafazin amma bai ce mai mushriki ba kuma da wani yace sha Allahu wa shita manzo Allah bai shuru ba fa yace ataj'alani lillahi niddan kamar da ni kishi Allah ne sai sa in aka fadi kalma in ba daidai bane a gaban manzo Allah baya yin me baya yin shuru yayi sawa amma da aka fadi a'udhu bi rasulillahi ina neman sani da manzo Allah bai fada ba kun gane magana hadisi ne biyu wannan hadisi guda ne amma ruwaya daban-daban bari sai dake shi saboda lokaci akwai na gaba shine ruwayan da yazo haddathana suraij ibn numan qala haddathana abdul wahid an aflata ibn halifata wannan ruwayan ahmad dake karantawa قال أبي سفيان يقول فليت أن جسرة بنت دجاجة تابان لاباري أن عائشة ماتن النبي محمد رضي الله عنها قالت تاشي بعثت صفية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بتعام قد صنعته له صفية ماتن منزو الله تا أيكم النبي أبيشي لتيمشي wa huwa indi amma randan manzo Allah wuri na yake wa ya kamata ya bashi abinci ni ko falamma ra'aytu al-jariyata yayin da naga wannan yayin tana zuwa da abinci akwai ruwayar da ta sarraha cewa safiya ta iya abinci Aisha ta fada wannan ne ta fada akwai ruwayar da ta fada tace ahazatni ri'idatu hatta istakallani afkaru wallahi shi jikina da kuma karkata wallahi halli kan kattar da ni kawai na ga na doke ruwa na kasa mallaka zuciyana fadaraftu alqas'a tana kusa da ni kawai sai na buga kwano kaso kwano su nake shi ne lokacin irin na sanka wa ramaitu biha ne gulgi da abin da abinci da ke ciki kala ce ta ce fa nazara ilayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kai haka ya kalle فعرفت الغضب في وجهه سنغاني النبي كان ياي وشي ده irin wannan kallo فقلت سي نتي اعوذ برسول الله ان ده مسري ده منزو الله ان يلعن اليوم كده سني من اليوم قال شي منزو الله يجي اولا كين تشنتشي كوي نيكي اكو سيريوا اما بيبا
قالت فقلت سنتي وما كفارتها فوانا اللي في دنيا رسول الله ميزي كان كريشي قال شيتي تأمن كتأمها وإنامن كإنائها أبين شئير الناتا بكين شئير الناتا شئكين كومين إير الناتا يكاو إير الكشن تنجي أنا بمهما معلو شاهد ما تم منظم الله تاتي أعوذ برسول الله أقبش النبي يامت سوا يامت فدا ياتي مت مشركة ياتي لتاعة جعل لين الله ندن أقول رواية حديث أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله أنا كأوش سكيا مجانا جا سودا ورق منك سوني شعر مزو صلى الله عليه وسلم يقول أنا سيد ولد آدم ولا فخر وأنا أول من تشق الأرض أنه يوم القيامة ولا فخر وأنا أول شافئ وأول مشفئ ولا فخر ولواء الحمد بيدي يوم القيامة ولا فخر يلي شو جبان آدم آدم الدكا كما بالفعلي نكيبا نيلي واند كسا زي فار سادي واحد بيتو أشكيان تاشن كيانا وبالفعلي نكيبا نيني فرقم واند زي نميشي ونيني واند زابا شيتو وبالفعلي نكيبا كتير تيمكو كون أزمي دي باكاسو yanzu da aka yi magana wai maganar duniya yake yi bice da lahira kona kona dole ba ku ji video nan ba ba ku ga ya fadi ko annabi ne ba ya so ba sai ce wai ba na duniya yake ba yana da na lahira yake ko ba kai fadi bar gaba ya to yanzu na ji ku bar mu hukunta mutum mu kyautata mai zato amma maganar shi ba ya nuna haka saboda da wani yayi wakan shi kuma cikin wakan bai kira kowane wali ba annabi kurum ya kira amma da zai kwandemu magana wakan mai shi sai ce bai bukatan inyasi bai bukatan tijani bai bukatan jelani bai bukatan dan hodiyo yace kai taimako ko na annabi ba baya so to yanzu su ma za su na duniya kake nufi ko na lahira wayan nan guda hudu su ma za su na duniyan ne ko na lahira ne wannan zai nuna muku kariyan makaryaci wannan zai nuna muku ha'incin irin waɗannan mutane wanda redin manzon Allah ya kai ka kira mutum hudu wanda waɗannan mutane a wurinka ba na kirki ba ne waɗannan mutane a wurin shi ba ran da bai samu dama bai zage su ba a cikin rayuwar shi ba wannan rana sai ka kira na banza har hudu wanda ka fi ganin su sun fi kowa lalaci a duniya she ka gama da manzon Allah baka bukatan su baka bukatan wan baka kace kai ko annabi baka bukata wannan shine lafazin da muke magana kai cewa wannan kalma ta yi muni a jingina wa manzon Allah wannan magana ta yi muni ku daina maganan idza sa'alta fas'alillaha wa idza sa'alta fas'al billahi don Allah don annabi mala habib Allah ka nawa waye halice ka kana bauta annabi wa kake bauta don Allah akwai musulmi da ko kwana aka taye shi aka tambaye shi waje bauta wa yake bauta shi annabi ko da cikin gigin kwana to amma annabi a girmama shi ko ba a girmama shi ba Allah ya girmama shi ko bai girmama shi ba yana da matsayi abun Allah ko ba ya da shi shi wannan matsayi nashi Allah ne ya bashi in ji Allah ko dai mutane ne muke fadi wayannan maganganu da muka yi ta karanta muka karantawa yanzu cikin hadisi din akwai hadisi da nake so mun ga mun ga mana dan Allah sayyidu waladi adama yawm alqiyamati wala fahar manzo Allah bai isu da wannan lafazin bai yace adamu fa man duna ta tarwai annabi adam da waman duna da wanda tuba shi ba gaba dai kakab ta tarwai sura ka kashi tuta kowa yana karkashin tuta ne
inda za mu mutum mugun addu'a da mu ce ya Allah mutumin ka ka hana shi taimakon annabi duniya da lahira fa ma Allah ya shirye shi amma akwai abin da kai shi guda ba su yi maganar nan ba ba su sa baki na shigar wannan magana in ba tambaya ya shigo ciki kuma ran da aka yi tambaya kun gani na karanta damirin Allah da annabi ne Qur'ani ban ce komai ba ban kira sunan kowa ba amma an tashi ana rangwaje maganar ana jujjuya shi ta wani wuri ana sake mai gaba to mu annabi ya fi mana komai kuma saman annabi ba kowa shi Allah kuma muna neman taimakon shi kuma yana taimako magabata sun nemi taimakon shi yana da rai ya taimaka yana ya mutu ya taimaka kuma zai ya ci gaba da taimako kuma yana ci gaba da yi kuma kowa taimakon shi zai nemi ranar tashi kiyama duk wanda yace baya so Allah ka hada mishi wallahi jikin mutum kan yi zafi idan ka gan mazwala zuba bin wasa lakin akwai wata matsala shine don kungiyarmu ne ka gane wannan magana to ya fi komi ta kai shi wallahi malamai na Allah wayanda suke da sauran ragowar kaunar annabi Muhammad da suka ji wannan lafazin gaba daya zuciyarsu hankalinsu ya tashi amma daga wanda ya zo ce zai tabbaci shi wannan ba'isin ya zo sai aka yi gungu kauye-kauye gari-gari ana tashi wai za a je a mara mai bayar domin gwamnati ta ba shi invitation ya zo zai face mukabala a kan lafazin da ya fita bakin shi wai wannan aƙidar su ce aƙidar ku ne ko annabi ba ku buƙatar taimakon shi ba wannan suke fadi ba a'a ba mu roƙon kowa shi Allah waye ce ka roƙi wani ba Allah ba ba kan wannan ne masalan ba masalan nan wedding da ya use against annabi Muhammad yayin da ya ambaci mutanen da yake ganin su miyagu ya hada su da manzon Allah ya kuma ce taimako ko na annabi bai so wato ko da annabi na da shi yana yi bai so that is the wedding da ya fadi wannan kuma shine matsala idan ba reni ne ga manzon Allah ba wannan kalma bai fita bakinka don Allah ko babanka ya ce za ka yi aure ga takalmi na siya maka ka ce baban da ya ce muku gare ban so za ka yi aure wannan don Allah mutumin da kake girmama shi ka bude baki ka ce taimako in dai nashi ne ko nashi ne baka so amma yanzu da ya samu invitation yanzu yana call Allah support shi za a yi karo da tauhidi tauhidin ne me tauhidi tawili ba kusan tawili ba ai wanda suka san tawili suka gogu cikin tawili suka san menene tawili ai su ne shiru ne ai ba sa magana ai mutum ya san tawili ba ya magana ba ga muku wani dattijo da aka ce yaron shinga ya hau makami da ya kai komai ba ya complain kuma shi da safi tare ake shan koko da ti baban ke jujjuye ma kowa zai jarraba ya san sa ma kowa da ya kai kan da yaro shi yake sa mai sikiri ɗaya biya sikiri da ya ɗauke sa baki ko ya ji ba sikiri shi kurba min shi ya shiru don bai son ya kwamfale saboda shi komai haka Allah ya yi Allah ya mantar da babu yau kan sha sikiri sa da ya wayannan mutane su mushrikai ne fa abinka amma kai ne mai tawili yanzu kana gaggami yanzu a kawo maka dauki kuma aka rasa hankalin masu hankali aka tashi ana goyon gun ga mutum har aka samu wani mutum ya je zamna ya ce waya ɗaya da karanta kitabul ashafa wai saboda wai shi ya koya ma mutane duk wannan shirku da bulugu da ake yi kan annabi Muhammad ina nan wani shi ma wani dattijo wanda ya ce sai shehu marufuti ya mutu arne saboda cikin tawassulatin shi yana tawassuli bi jahi rasulillahi
ce da yana da rai da shi su mishi wazi kana nan wasu ne shi mai kwano nace to malamai ke magana addini me ka kawo masu kwano shi kawai a cikin tawassulati Sheikh Usman dan wadiyo ya ce bijaya rasulullahi saboda ka san bijaya rasulullahi abu ne da ake fada da shi kal karshe yanzu an zo an samu mujaddadin addini wanda sababi ne musulunci ya kafu a Afirka gaba da Sheikh Usman dan wadiyo a tawassulati shi yana tawassuli da Annabi Muhammad kuma yana fadi don alfarman Annabi saboda wannan ya mutu arne kabarin shi ya kamata a ji a rusa inda yana da rai da su mishi wazi kuma shi ke addu'a bai Allah ba shi doki ya yanka ya ci saboda an yanka doki zamanin Annabi an ci ku da kuka ce cin doki makaruni ne ya samu doki shi bai baku wani this kind of concept people duba mun kare ku da hirgiman ku can ku rika abin ku can amma kuka tago mu kun san magana da bakin mu kuka taba mu kun san magana da bakin ku kuna hayaniyar ku rika hayaniyar ku can an baci manzo Allah rabbu ya bata mun ji mu hakura mun daure mun bar mu Allah ina daga cikin wayanda suka yi nasiha cewa ayi hakuri a daure a cije a kyale kar ayi magana amma wayan su ba su iyawa saboda abin ana yi ne don a tono tsa ni da garin arbulai ba samu solution ba yanzu kowa ya hakuri ya daure a cije wani ya yi wannan magana ku kyale shi na magana su ba su wannan arbulai na magana su amma ba su iyawa abin yana cizon jikin su yana cizon jikin su na ce kubar mu jarraba wannan sa'idi kuma baran nan na yi magana nan har wani ce wai an kyale kuma wanda bai sani ba shi ma sai da ya shiga ciki na ce shi ma wani ciwon ba kuna nan na yi wannan magana ba ina cikin masu cewa kar a tanka ku bar mahaukaci da haukan shi in bai da lafiya ne Allah ya shiryar da shi ranar da ya gane ba ga abin da zai zo ya faru amma ka shiga gaba da irin wannan hayaniyar ta ina za mu je mu kare Allah ne ya gyara mu ya miji mu nawa wallahi Allah ya karama da bi karama kuma ni ne Allah ya karama shi daraja amin wato kowa yayi hankali da addini shi wallahi addinin ka shine the best abin da ka win rayuwar ka duniya kuma wannan addini shi ne musulunci kuma wanda ya kawo shi shi ne Annabi Muhammad ba a gare ni ba na yi mutu da yawa maganganu da yawa na so in yi shi da yawa amma ya kamata in ba da message yanzu Allah ya wuce wasa ya wuce gani shi ƙonari kamar ƙonari mutane ba za a yi ko ka ba Annabi ba shi ka yi alkawari in ka gamu da shi aikinka ya tashi aiki shi za ka yi wanda ba gana kusa wuce kuma ƙorani ba ba ja zan ba misa ka nabi na da ba ta cikin bibita ne wa hikima sun maja haku masu da musa duk limama ku la tu minun nabi wa la tansuru na kala a karatu ma wasu mala zalikum ishiri isiri kalu a karuna kalu fi shalu wa ma ku min shaidi ba za a yi kuka ba annabi ba shi ka karbi annabi shi annabi muhammad adamu da ya yi kuskure ba a karbi tuban shi ba sai da ya tawassuli da annabi muhammad sai da ya ce allahumma inni as'aluka bi haqqi muhammadin Allah na roke ka don girman Annabi Muhammad ka yafi ne. Ubangiji ce wa kai fa arafta Muhammad wa lam a'rifu ba. Ya yi ka gane shi. Bai ga dosh ka halitta ba ko. Kai da ka san shi. Shi da ka halice ni da hannunka ka busa bi da rai daga ruhinka. Da ido na ya bude na gani bisa kan ka wa ibil arshi ka rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
shi ya san ba wanda sunan shi zai kusa da haka shi wanda ka fi so da kowa shi ne kamu kafa da wannan shi aka yafe mini don wannan hadisi haka ne da sanadi ingantacce daga ƙarshe ne domin shi ba za a nemi tawassuli da shi ko ba gano ba to kan ya zo kan yi tawassuli da shi lokacin da ba a haife shi ba ya zo duniya ba balle ya gudanar da albarkar a gani ta mun an yi tawassuli da shi yanzu da ya zo ya gudanar da albarkar aka gani yanzu ne ba za a yi tawassuli da albarkar ba don Allah wani lokaci ya fi cancanta a ce a yi tawassuli da shi lokacin da bai zo ba ko bayan ya zo ya wuce saboda Allah yanzu ku ba mu waje magana ilimi mu magana mu hankali da bai zo ya yi komai ba Allah tawassuli don alfarman shi yanzu da ya zo ya yi aikin ya alfarman ya kare yanzu da wannan lokaci wani lokaci ya kamata ya tawassuli da shi idan ka karanta Alkur'ani ko jalali ne ka dauki je ka karanta suratul bakara ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا كل جلالين فيك كذي كأي أزانا ما كي يستفتحون يهودا ويستنصرون سنة نعمة تيمكو دواء النبي محمد ميسوك يشوى اللهم انصرنا عليهم بالنبي المبعوث آخر زمان الله أرنا جزاك الله ka taimake mu don albarkar annabi da za ka kawo ƙarshen zamani bai zo ba tukuna yahudu labari shi kawai suke da shi yana zuwa idan za su yi fada da arna ana iya su sai suka samu babban dabara tun daga rannan suna buga arnan hal mushrikai suka ba su wuri suka zama madina dole don yanzu sun zama su ne samansu suka koyi larabawa daga haibar suka zo suka zama madina dole aka ba su wurin zama don an kasar musu ba iyasu kuma da su ake kashewa ko'ina kun san wannan magani allahumma surna alaihim bin nabi allah mu roke ka ka taimake mu bisa kan arnan ga don albarkan annabin da za ka aiko ƙarshen zamani je ka karanta ibnu kasir za ka ga wannan je ka karanta abin ganga tafsir qurtubi za ka ga wannan je ka karanta durrul masu za ka ga wannan kai da ce doki jalalai ne shi ne littafin da yanzu ga cikin hannunka duk mufassirin afirka ya haɗa ciki shin lokacin da suke tawassuli da annabi nan ya zo bai zo ba domin allah ya ce falan ma ja'ahum ma arafu kafaru abinda suka sani nan da ya zo don bai fito cikin su ba su kai mutunci amma kamin ya zo da shi suke tawassuli idan ba ka yin tawassuli da annabi ba wanda ya saka shin wani ya taba cewa za ka yi addu'a dole shi ka sa annabi ka taba jin wani ya faɗi ba to ma ni yau zan faɗa duk wanda yake son addu'a shekaru ba shafaki dole ya sa annabi ni yau zan faɗa kuma ka koma ka karanta littattafan malamai doki alkalmu tayyib ka karanta na ibnu al-qayyim al-jawzi ya ce ɗan abu ya gagare ka in ka tashi ka tsaya za ka roki allah ka yi mai jinjina kakka roki abin yi ba annabi sarati ko in ka kare ka roki abin kuma ka kara ma annabi sarati ya ce idan kai ba annabi sarati sannan kai addu'a ka kulle da sarati annabi ya ce sarati annabi bai da stop allah yana karɓar shi direct wurin kowa ya fito kuma allah bai karɓar na gaba da na baya ba na tsakiya allah ba haka yake ba fas'alu ala zikri كنتم لا تعلمون سبحان الله كبر من النبي وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله أكرم لا مفعلا أنا من بعمر ممكن يسجل سيؤتينا الله من فضله ورسوله كم يجد الله يفعل هكذا مفعلا سبحان الله الموتى وأنا القاسم جاء النبي محمد الله كبير واني كرما ما الله يشاء الله كبير واني نكرما جاء النبي baka so wallahi allah ka san muna so kuma ka san maganar ya bata mana rai allah ka san mun idan wuri ya bisa kai ba domin ba mu so mu yi bayani ba don mun san abin da muke so mu fadi malamai sun riga sun fadi
مردني ده زاب دوكر جام بايا كم كاسي يندا مكاي كو كاني تني يندا زام كشة مغاني كاني يدير ماي كاي ولا هوري أما مطالين ده سون كيا دولة شيء سون كاي مو يندا سو كاي مو الله مودي مبار ما كسو إن سونا ده شريعة كشريعة ده سو مبادل شريعة با الله كاي مال ما كاني مو دوكر وان ده يتبع مزون الله والله سبحانه وتعالى يا سولاري أزابك الله رانا تاشي كيامة شيفا النبي فبندر نيو كي عالد بن وليد ديت في كربو زكا ماشي مسلمين لوكا شيائي زكا كذا كذا ايشي هكذا أماركم صاحبكم ايشي أبوكيم كنا هكي باك كمان أبوكيم ايه هكذا تكو بيشي كي كلا يرا أبوكيم مو كما النبي بابوكي سباني قراني بيتشي رشي أبوكي سبا وما صاحبكم أما ده يكي وعدين ده يفتون أكوي كلمة أكوي نابتكي أكوي داركشن منابو أكوي داركشن ريني أكوي داركشن ريني يا ما ده كيش كوي والله دا إن دمو كي ركرفيني متومي نند بسالة چيش دا أمبر يازم غاري to yanzu za mu fito mu fadi karaba da inda muke mun fi boko haramun taurin kai da mun bari ya zama gari kuma duk gayyen da ake yi ayi gayya a tafi mu ma a shirya mu ma muna zuwa sallallahu alaihi wasallam mun za ta ba manzo Allah ba za ka ba za mu zama lafiya ba amma muna dauriya muna tamamu ne mai better solution domin da musulman rushi da ya taba manzo Allah kuna ji mba domin an sa san shi kai shi ba da wasu kwasu san yayi ba amma da sa mai san shi shi aka san yayi shi abu ya zama rigima buku shi ba ya zo aka san shi da yawa aka yada duniya ce sa wani ciwo da nan komai zafi shi ana magani shi ne da slow pause amma ku duba shekarun nan zuwa yau kun san kwanaki wurin 6 months ago ya ji amurka yana lecture sai da wani yaro ya ta samu buka kuma ana tafiyar shi ne da jet ko British ba sun gaji da kudi da suke kashewa kai shi saboda security yana nan lai mutu fiya ba yaya Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban Allahumma ajil fusana taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta mawlana fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir Allahumma istirna wa istir qulubana wa ighfir lana fi akhirati wal ula wa ighfir li jami'il mawtil muslimin الذين شهدوا لك بالوعدانية وبنبيك بالرسالة ونرجو على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم عافهم واعف عنهم اللهم اكرم نزلهم اللهم وسم الهلم اللهم اكسرهم بالماء والثلج والبرد ونكهم من الذنوب والعتايا وبين القسوة والعبيد من الدنس وارحمنا اللهم برحمتك اذا سرنا الى ما سرنا اليه برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة ونعيما اللهم ارزقنا شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا يفوق مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد الفاتح بامره والحاتم بمشورة ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله حق قدر مقدار الهدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ورحمة الله وبركاته.